An samu ci gaba a Kaduna State da Najeriya gaba ɗaya. Musulunci ya ƙara ƙarfi zamanin Shehu Mai Zazzau. Musulunci ya ƙara ƙarfi zamanin Shehu Mai Zazzau. Kaga ne Musa da ya Musa. Wadanda suka kai sarki baka farka shi ba. Kaga da Hamada Mai Zazzau. Wadanda suka kai zazzau sarki baka farka shi ba.